kutafauta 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 kutachura mkayo yarana Abun da yake faruwa a duniyar yara kowane layi ka bi sai ka gadi da mahaukata ko mahaukatan ma sai su abun da za su tema kai kana ruwa kana ruwa subhanallahi da suke wallahi mai gari kalau da suke gari kalau gari laifi abun da ka musu da shi ba abun da ka musu ba abun da ka musu ba su go kana miga dafa kowa ka sa yau kuwa ka sa yau kuwa ba ai ya mata a ga mai kama A lokacin da malam babangida ya zo garin nan ya faɗa mu wata magana. Ina jin karin gaire ne. Ya faɗa mun cewa bayan ya bar garin nan duniyar yara akwai wasu mutanen da su suna yau a gari suna faɗa wata maganganu. Ya ce kira suke a taba su ko kuma akwai ɗaya a cikin su. Ni kuma a matsayina na sarki na gagara. Gari a cikin rayin sani mutanen garin sun dake ɗaya. A ce wani mutanen shi ɗanu ne. Ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su dole sai tafi neman sa ni mutanen fada ne ruwan kai su in su ra kai ne ka ga ɗan ne kamar da ka tafi nan kaje ka nemi nan malamin nan ga shi mallan shi abba ka wani duwan da zai tafi neman shi a bashi wannan kasa ya sa a hannun sa to shi kenan mai gari an gama da Allah ya dage a nemo shi don Allah ya dage a nemo shi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ni sunana Babangida HBB director cameraman editor na cikin wannan video na ku mai suna duniyar yara muna gayyatar dan uwa dumi buƙatar ayyar video na wakar sa wace yayi ya cincibe mu a number wayar mu duk mai buƙatar shiga kungiyar mu a bude take shi ma ya neme mu a number wayar mu Bissalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.
fauta ku ta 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 turo mun kayo yaran nan Gannan namu na duniyar yara ai she ci gaba ke da aske mu da fatan Allah ba mu zaman lafiya. Amin sun ba a wurin da dade. Amin sun ba a wurin da dade. Assalamu alaikum. Abin da yake faruwa a duniyar yara, kowane layi ka bi sai ka gadi da mahaukata. Ko mahaukatan ma sai su abin da za su ce ma kana ruwa, kana ruwa. Subhanallahi. Da suke. Subhanallahi mai gari kalau. Da suke. Gari kalau. Gari lafiya abin da ka usuna da shi. Subhanallahi. Ba abin da ka musu. Ba abin da. Ba su basgo. Kana zika dafa kuwa. Ka sa yau kuwa. Ka sa yau kuwa ba. Ai ya mata a ga mai kan. Malam Babangida ya zo garin nan ya faɗa mun wata magana. Ina jin karin kai dade. Ya faɗa mun cewa bayan ya bar garin nan duniyar yara akwai wasu mutanen da su suna yau a gari suna faɗa wata maganganu. Ya ce kira suke a taba su ko kuma a kuwar ɗaya a cikin su. Ni kuma a matsayin na sarki na gagara. Ga ya cikin rayan sani mutanen garin nan sun da ke ɗaya. A ce wani mutanen shi ɗanu ne. Ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su dole sai an tafi neman sa. Ni mutanen fadar ne ruwan kai su in su ra kai. Ne ka ga ɗan ne kamar da ka tafi nan ka je ka nemi nan malamin nan. Ga shi mana shi abba ka wani duwan da zai tafi neman shi a bashi wannan ya sa a hannun sa. To shi kenan mai gari. An gama. Allah ya dage an nemo shi. To Allah ya dage an nemo shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Babangida HBB. Director, cameraman, editor na cikin wannan bidiyo na ku mai suna duniyar yara. Muna gayyatar dan uwa Dumi buƙatar a yi mar bidiyo na waƙar sa wace yayi. Ya cincibe mu a number wayar mu. Duk mai buƙatar shiga kungiyar mu a buɗe take. Shi ma ya neme mu a number wayar mu. Bissalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.
fauta ku ta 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 turo mun kayo yaran nan ranke dade kakar mana ba alhamdulillah an samu amfani na kakar nuna ma duniya yara shi da suke ci wai nan malliman ne malliman yana ci ana mai su suka gaskiya ba na an samu amfani nan Gannan namu na duniyar yara ai she ci gaba ke da aske mu da fatan Allah ba mu zaman lafiya. Amin sun ba wurin da dade. Amin sun ba wurin da dade. Assalamu alaikum. Abin da yake faruwa a duniyar yara. Kowane layi ka bi sai ka gadi da mahaukata. Ko mahaukatan ma sai rasa abin da za su ce ma kana ruwa. Kana ruwa. Subhanallahi. Da suke. Subhanallahi mai gari kalau. Da suke. Gari kalau. Gari lai biya abin da ka musuna da shi. Ba abin da ka musu. Ba abin da. Wai ba su go. Kana suke da bagowa. Ka sa yau guwa. Ka sa yau guwa ba. Kinan da. Ai ya mata a ga mai kama. A lokacin da malam babangida ya zo garin nan ya faɗa mun wata magana. Ina jin karin kai dade. Ya faɗa mun cewa bayan ya bar garin nan duniyar yara akwai wasu mutanen da suna yau a gari suna faɗa wata maganganu. Ya ce kira suke a taba su ko kuma a fitar da a cikin su. Ni kuma a matsayina na sarki na gagara. Gari a cikin rayin sani mutanen garin nan sun dake daya. Ya ce wani mutanen shi ɗanu ne. Ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su dole hantu neman sa ni mutanen fada ne ruwan kai su in mu zo ra kai ne kaga ɗan ne kamar da ka tafi nan zai ka nemi nan malamin nan ga shi mallan shi abba ka wannan duk wanda zai tafi neman shi a bashi wannan ka sa a hannun sa to shikenan mai gari an gama Allah ya dage a nemo shi in Allah ya yarda za a nemo shi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Babangida HBB. Director, cameraman, editor na cikin wannan video na ku mai suna Duniyar Yara. Muna gayyatar dan uwa Dumi buƙatar a yi mar video na waƙar sa wace yayi. Ya tuntube mu a number wayar mu. Duk mai buƙatar shiga kungiyar mu a buɗe take. Shi ma ya neme mu a number wayar mu. Bissalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.
fauta ku ta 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 tura mun kayo yaran nan Shidda da suke ci wayna malliman nan malli mai na cana mai su suka gaskiya ba na an samu amfani nan gaskiya ba na an samu amfani abin da yake faruwa a duniyar yara kowane layi ka bi sai ka gadi da mahaukata ko mahaukatan ma sai rasa abin da zai taimaka kana ruwa kana ruwa subhanallahi da suke subhanallahi mai gari kalam da suke gari kalam gari lafiya abin da ka usuna da shi ba abin da ka musu ba abin da ba su go kana zuga daba kowa ka sa yau kowa ka sa yau kowa ba kina mai ai ya mata a ga mai kama a lokacin da malam babangida ya zo garin nan ya faɗa mun wata magana ina jin karin kai dade ya faɗa mun cewa bayan ya bar garin nan duniyar yara akwai wasu mutanen da suna yau a gari suna faɗa wata maganganu ya ce kira suke a taba su ko kuma akwai wata a cikin su ni kuma a matsayina na sarki na gagara ga yadda kin rayan sani mutanen garin nan sun dake daya a cikin wannan mutanen shi danu ne ba zan iya tare su ba ko kuma mi yake su dole han tafi neman sa ni mutanen fada ne ruwan kai su in so ra kai ne kaga dan ne kamar da ka tafi nan kaje ka nemi malamin nan ga shi mallan shi abba ka wannan duwan da zai tafi neman shi a bashi wannan ka sa a hannun sa to shi kenan mai gari an gama Allah ya dage an nemo shi don Allah ya dage an nemo shi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ni sunana Babangida FBB director cameraman editor na cikin wannan video na ku mai suna duniyar yara muna gayyatar dan uwa dumi buƙatar ayi mar video na waƙarsa wace yayi ya tuntube mu a number wayar mu duk mai buƙatar shiga kungiyar mu a buɗe take shi ma ya neme mu a number wayar mu Bissalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.
fauta ku ta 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 turo mun kayo yaran nan Gannan namu na duniyar yara Aisha ci gaba ke da aske mu da fatan Allah ba mu zaman lafiya. Amin sun ba mu rage dade. Amin sun ba mu rage dade. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abin da yake faruwa a duniyar yara kowane layi ka bi sai ka gadi da mahaukata ko mahaukatan ma sanar su abin da za su taima ka kana ruwa kana ruwa subhanallahi da suke subhanallahi mai gari kalam da suke gari kalam gari lafiya abin da ka musu na da shi abin da ka ga musu ba abin da ba su go kana zuga da bagowa ka sa yau kuwa ka sa yau kuwa ba ai ya mata a ga mai kama Malam Babangida ya zo garin nan ya faɗa mun wata magana. Ina jin karin kai dade. Ya faɗa mun cewa bayan ya bar garin nan duniyar yara akwai wasu mutanen da su suna yau a gani suna faɗa wata maganganu. Ya ce kira zuke a taba su ko kuma a kuwar ɗaya a cikin su. Ni kuma a matsayin na sarki na gagara. Ga shi a cikin rayin sani mutanen garin sun dake ɗaya. A ce wani mutanen shi ɗanu ne. Ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su dole sai tafi neman sa ni mutanen fada ne ruwan kai su in su ra kai ne ka ga ɗan ne kamar da ka tafi nan ka ka nemi nan malamin nan ga shi mallan shi abba ka wani duwan da zai tafi neman shi a bashi wannan kasa ya sa a hannun sa to shi kenan mai gani an gama da Allah ya dage a nemo shi don Allah ya da za a nemo shi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ni sunana Babangida HBB director cameraman editor na cikin wannan video na ku mai suna duniyar yara muna gayyatar dan uwa dumi buƙatar a yi mar video na waƙar sa wace yayi ya tuntube mu a number wayar mu duk mai buƙatar shiga kungiyar mu a buɗe take shi ma ya neme mu a number wayar mu Bissalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.
auta ku tafi auta ku tafi auta ku tafi auta ku tafi auta ku ta turo mun kayo yaran nan Alhamdulillah an samu amfani. Eh, na ga garin nan da duniyar yara shi duk aske ce wai nan mallimin nan. Abin da yake faruwa a duniyar yara, kowane layi ka bi sai ka haɗu da mahaukata, ko mahaukatan masu rasa abin da za su taimaka kana ruwa, kana ruwa. Subhanallah. Subhanallah. Mai gari kalau. Gari kalau. Gari lafiya. Abin da ka musu na da shi. Ba abin da ka musu. Ba abin da. Wai ka basu ko? Kana zika taba kowa. Ka sa yau kowa. Ka sa yau kowa ba. Ai ya mata a ga mai kama. Malam Babangida ya zo garin nan ya faɗa mun wata magana. Ina jin karin kai dade. Ya faɗa mun cewa bayan ya bar garin nan duniyar yara akwai wasu mutanen da su suna yau a gari suna faɗa wata maganganu. Ya ce kira suke a taba su ko kuma a kuwar ɗaya a cikin su. Ni kuma a matsayina na sarki na gagara. Gari a cikin rayin sani mutanen garin nan sun dake ɗaya. A ce wani mutanen shi ɗan nune ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su dole sai an tafi neman sa. Ni mutanen fadar ne ruwan kai su in su wara kai ne ka ga ɗayan ne kama da ka tafi nan ka je ka nemi nan malamin nan. Ga shi mana shi a baka wani duk wanda zai tafi neman shi a bashi wani ya sa a hannun sa. To shi kenan mai gari. An gama. Da Allah ya dage an nemo shi. Don Allah ya da za a nemo shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Babangida HBB. Director, cameraman, editor na cikin wannan bidiyo na ku mai suna duniyar yara. Muna gayyatar dan uwa Dumi buƙatar a yi mar bidiyo na waƙar sa wace yayi. Ya tuntube mu a number wayar mu. Duk mai buƙatar shiga kungiyar mu a buɗe take. Shi ma ya neme mu a number wayar mu. Bissalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.
fauta, ku ta fauta, ku ta fauta, ku ta fauta. Ku ta tura mun kayo yaran nan. Abin da yake faruwa a duniyar yara kowane layi ka bi sai ka haɗu da mahaukata ko mahaukatan ma sai rasa abin da za su ce ma kana ruwa kana ruwa subhanallahi da suke subhanallahi mai gari kalam da suke gari kalam gari lafiya abin da ka musu na da shi ba abin da ka musu ba abin da ka musu ba su go kana suke taba kowa ka sa yau kowa ka sa yau kowa ba kinan mai ai ya mata a ga mai kama malam babangida yazo garin nan ya fada mun wata magana ina jin karin kai dade ya fada mun cewa bayan ya bar garin nan duniyar yara akwai wasu mutane da su suna yau a gari suna fada wata maganganu ya ce kira suke a taba su ko kuma akwai wani a cikin su ni kuma a matsayina na sarki na gagara gari a cikin rayan sani mutanen garin nan sun dake daya a ce wannan mutanen shi danu ne ba za mu iya tare su ba hukum mu yake su dole han tafi neman sa ni mutanen fada ne ruwan kai su in zo ra kai ne kaga dan ne kamar da ka tafi nan ne ka nemi nan malamin nan ga shi mallan shi abba ka wannan duwan da zai tafi neman shi a bashi wannan ka isa a hannun sa to shikenan mai gari an gama Allah ya dage an nemo shi don Allah ya dage an nemo shi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ni sunana Babangida HBB director cameraman editor na cikin wannan video na ku mai suna duniyar yara muna gayyatar dan uwa dumi buƙatar ayi mar video na wakar sa wace yi ya tuntube mu a number wayar mu duk mai buƙatar shiga kungiyar mu a buɗe take shi ma ya neme mu a number wayar mu Bissalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.
auta ku tafi auta ku ci turo mun kayo yaran nan Abin da yake faruwa a duniyar yara kowane layi ka bi sai ka gadi da mahaukata ko mahaukatan ma sai rasa abin da zai taimaka maka kana ruwa kana ruwa subhanallahi da suke subhanallahi mai gari kalam da suke gari kalam gari lafiya abin da ka musu da shi ba abin da ka musu ba abin da ka musu kana zuga daba kowa ka sa yau kowa ka sa yau kowa ba kina ne ai ya mata a zama kan mu